alhamdulillah wannan committee yayi duk abin da yake iya yi kamar yadda aka saba kowace shekara. Mun yayin da muke gudanar da ayyukan mu mun hadu da kalubale masu yawa kuma da kuma nasarori da dama. Batar da aka samu a bana ta fi taba an samu bara abinda muke da ita 135 da wani abu. Bana ko muna da 143 da dan wani abu amma kudin bai ida kai na bara ba dan kadan saboda bara kudin wajen miliyan 67 ne da wani abu. Bana ko mun samu miliyan 66 ne da 587,512. Yanzu shugaban kwamitin fatu da ya zo a madadin shi shugaba shege a abin fora ya kamata a zo a miliya mana fishiyar sai mu karba. Daya da kuma kudaden taimako ga al'ummar Najeriya ga su shugaba. Suna Allah mai rahama mai jin kai shugaba ya karba. Suna Allah mai rahama mai jin kai madadin wannan kungiya ta mu ta jama'atu suna shugabanninta da ake iya gani kamar kullum muna karban wannan rahoto da sunan Allah mai rahama mai jin kai wanda kuka miko mana kuma muka karba kuma daga kungiya kuma a bara an samu wannan tallafi da taimako wanda aka saida fatu na layya bayan an tattara da kuma taimako wanda aka samu kuɗi har naira miliyan 66 ko da 108 da ɗan kai. Saboda haka muna addu'a wanda duk ya taimaka ya ba da sadaka na fatan layyarsa ko ya ba da wata gudunmawa yana addu'a Allah ya saka wa kowa da aka yi Allah ya sanya a cikin mizanin kyawawan ayyuka. Sannan jiha ta farko da ta zo ita ce jihar Kaduna. Muna taya shugaban jihar Kaduna da sauran al'umman jihar Kaduna murna na wannan wato taimako da kullum ake badawa ana jajircewa ana bada wannan sadaka. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Makaran jiha ta biyu da ta zo ita ce jihar Sokoto su ma muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Sannan jiha ta uku ita ce jihar Zamfara Allah ya saka da alkhairi. Sannan sauran jihohi da suka biyo baya duk muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka muna fatan Allah ya sarki ya nuna mana na bakin baɗa Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode.